kuke gani ruwan kokomba ne. Yanzu za mu sa siga. Sai mu ɗauko manja. Ga manjan mu muna sawa. Bayan mun sa manja, sai mu cakuɗa. Sai mu ɗauko kurkur dai. Sai mu sa kurkur ɗin. Bayan mun sa ruwan kokomba, da muka sa ruwan kokomba sai muka ɗauko siga muka sa. Bayan sai muka sa manja. Bayan mun sa manja, sai mu ɗauko kurkur mu saka. Yalon kurkur. In kuma baƙa ce, sai a sa mata jan kurkur. Daga nan sai mu ɗauko lalle. Mun sa lalle. Sai mu ɗan ɗaga ruwa ɗan kaɗan, ruwan zafi. Ruwan zafi za a saka. Gashi wannan shine haɗin. Wannan kuma dai ɗin da muka ce muku ana jiƙa shi da ruwan ƙwai. To idan ya jiƙu, sai ka shafe a fuskarka. A iya fuska ake shafewa. Idan ka shafe a fuskarka, wannan haɗin na wannan ɗin da muka nuna muku, kalta ɗin nan da muka nuna muku, shi kuma iya jiki ake shafawa. Idan ka zo yin turaren, bayan ka shafa wannan haɗin na kalta ɗin nan da muka nuna muku, sai ka shafe wannan ba a jiki ba. Bayan ka shafa wannan na jikin da muka nuna, sai ka shafe wannan a fuskarka. Bayan ka shafe a fuskarka, kafin ka gama wannan turaren ma, wannan ɗin zai bushe. Sai ka bushe. Sai in ya bushe, sai ka murje shi a fuskar taka. Idan ka murje shi, in ya murju, sai ka dawo ka shafa wannan. Idan ka shafa wannan, shikenan. Shi ma sai ka bari ya bushe. In ya bushe, sai ka murje shi. Idan ka murje shi, sai ka je ka yi wanka gaba ɗaya na jikin naka ma an murje shi. Sai ka je ka yi wanka da ruwan ɗumi. Bayan ka fito daga wanka, za ka samu kwalaccenka mai ƙamshi ka shafa a jikinka ko humra. Mun gode da kallon tashar tamu mai farin jini, Kadi Hausa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana liking, ku danna ƙararrawar sanarwa don ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku sabon bidiyo. Ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku danna ƙararrawar sanarwa don ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.